Kai, anan baka san cewa ba a tsari wurin nan ba. To daga yau za ka gane kurinka, za ka naɗara kuɗarka. Ba kai kaɗai ba har ma yan uwanka da mutanen gidanku. Gaba ɗayanku sai kun kunkura kuɗarku. Kuma duk sai na ga bayanku. Ka duba ƙasa da bayanka ko ina muna nan tare kai baka ganin mu har abada. Ka shigo inda aka aje rigar tsafi. Kai mutum ne? Ni ba mutum bane irinka. Kuma tabbas za ka naɗana kuɗarka. Mine ma da Allah? Gidanku ne kai tsari ko gidan wasu? Ka ni ba sana shigo gidanku bane. Ka yi zagaye duk inda za ka shiga tabbas sai na ga bayanka. Da Allah ka haku. To yayi. Da Allah ka haku. Da Allah ka haku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma da na kira ruwa. Shin da ma na akwai rigar tsafi ban taɓa ji ba sai wani jina faɗi ana faɗi da kai ban ƙara barin wani yaro shi cikin gidan na imani da Allah la haula wala quwwata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai lallaba da dai ai duk wanda yake da sa hannu wajen yin tsari a wannan daji har ya ce ya jike da tsafi tabbas sai ya danna na gurinsa. Kai! Tsaya daga nan. Waye biyo da kai ga hanyar? Tsayi ne wala ya kira ai kun aka yi. A shiga wannan. Wayo! La ilaha illa. Wa ke bai. Wallahi wala juda. Kai, la ilaha illallah. Kai. Mana kai? Mana ake? Inna lillahi. Ba shi bane wannan. La ilaha illallah. Da Allah ka. Kuma Mana daga na fito. ka shige mutum ne. Tu duka mutum ne bari mu gaisa. Bari mu gaisa. Na ina wani. to lahiya. Ya yi. Ya gani. Mutum yake. Ya yi wani. Ni mutum nake. To, suka kai abu ne na gani cikin daji. Wallahi da lahiya wasu a cikin daji. Ba ta labari mai gani. Wata rana ina jin fitsari a matsayin na samari ina jin ƙarfi zan ci barin shiga wani daji. Ashe daji nan mu sani ba riga tsafi ce an ka aje. Duk wanda ya shiga bala'i na yau daban na gobe daban na jibi daban masihu iri kai bari ma barin shiga tunanin in baka abin da labarin abin da ya sani gani kaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma da na kira ruwa. Shin da ma na akwai riga tsafi ban taɓa ji ba sai wani jina faɗi ana faɗi da kai ban ƙara barin wani yaro shiga cikin gidan na imani da Allah la haula wala quwwata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai lallaba da dai
ma ba baka labari ba. Abin da ya faru nan ni na biyo mamata ta ake ni je gidan babata in sau garin fati. Kun da kawo inda dajin nan fa ina kawo inda dajin nan za ka sai ji an ce dakata. Ni ba son da ke dakata wajen ni ana ta mari na daga nan sai ni sheka kuma shi na ji na rawo mutum sai daga mace ya bi wallahi mace ne ta gaba wallahi Allah mace shi abu mana to ga nan biye da ku ina tare ku kuma sai na ga samu kwalai ba ku to gani ba